har Nasir Kabar ya mutu, don haka baya zuwa sallar juma'a saboda mai kada ya ji an, kuma dan shi ya faɗi wannan Abdul Jabbaru shi ya faɗi wannan, ya ce saboda shauki imani, wato in aka faɗi manzan Allah sai ji yana kakkarwa sai ya suma. To ya suma din mana ya mutu inda da gaske ne shi ushaku ne, shi ahbabu ne. Ko kun fahimta jama'a? Me suke cewa man ashiqa wa katama fa'affa wa katama famata, suka ce fa huwa shahidun. Wanda ya shiga ishq, bege da kauna, ya daure ya haɗiye, kai bakin ciki ya gumuru a cikin shi sai ya mutu, ya yi shahada. Wai suka ce annabi ya faɗi wannan. Tsinannu ne wannan hadisin, yan daudu suka kaga shi. Ku karanta tibbin nabawi, can ƙarshen tibbin nabawi ibnul qayyim ya yi kace-kace da wannan hadisin, yan daudu suka kaga shi. To idan kun fahimci wannan jama'a, tsakani da Allah, yaushe za mu rinka barin mutane suna abu sai a ce kana da dalilin ka ce musu wannan bid'a ne, sai a ce sahabbai ba su yi ba. Asma'u Hafsa mata annabi sallallahu